Kai buruda, na gaya ma in baban Mali ya fi Abilo iya rawa ba shege ne. Ka ina ta za a yi fi shi iya rawa. Kai ba nan ba mu fa ta bal din nan muke yi. Bara dai datar ta gama sai ta bude. Aikin banza ku ba damu da wani kallon kwallo. A fannin club ko a tashi. Kai ka ga wani ci da ya masa? Wai wancan shine Messi. Shine Messi mana ga Ronaldo a kusa da shi. Kallon bal din kuke da ka ni fa kudi na bet na ja din nan. Sannun ku dai. Yani abana. Barka dai. Barka dai. Barka dai. Ba ko har gida. Da ake yin wallahi kana ji mu daga Adamawa muke. Za mu je Lagos. So sai ka san hali na tafiya lalura. Sai kudin mota transport yanzu da ma dai haka wallahi yunwa muke ji tun safa ba abin da muka ci. Inna lillahi wallahi tallahi tun kwanan mu bi yanzu kenan a Kaduna nan ba mu san kowa ba. Yunwa ma muke ji yanzu haka. Allah kuwa. ka samu damuwa fa. Yanzu ka gane? Ka san shi kyauta musamman ga matafi. Kuma da ganin sa aka kasa a cikin bayani. Wannan taimaka masa saboda kila za su iya mutunta. wannan haka yake. A 500. A dakata wannan dakata karɓi kuɗin ka gani ba shi a ba shi mana. Ya riga an saba da. Sannan kuma bayan wannan kuma muna so mu je Lagos ne kuma wallahi ba mu da kuɗin guzurin mu ya ƙara yau kwana ɗaya kenan muna ta yawo shine muka jiyo muryar ku daga ciki mun san ku matasa ne da Allah ku taimaka min ni da blessing da Allah ya samu kuɗin motar da za mu ƙarasa Lagos bai wuce 20,000 ba. Malam kagan mu nan ɗan iska ne zaune gari banza ne ce ba zaune ne ba aikin sama babu na ƙasa an je lockdown. Ya 500 ɗin nan da ka gana baka shi ma ƙoran ne na baka za ka wuce kawai. Ta ne ta gobara sai in baki tunda ka ga yanda ma ake wannan ba alawa ba. To amma nan gidanku ne? Gidan mu ne wa. To da Allah kuna da ɗaki yayi ko? Da kwai ɗakuda ba da kwai. To wallahi muke da ɗaki kuwa. To wallahi muna ɗan buƙatar ɗaki da Allah. Kuna buƙatar ɗaki ko kana buƙatar ba ɗaki? Mu muna buƙatar ɗaki so tunda muka tawo tun daga Asan matafi wanka zai yi sallah. Wanka da matafi wanka zai yi. Tun daga Alaba kuka taso? Tun daga Adamawa muka taso za mu je Lagos. To ni tambayar da nake da shi mata da miji ne ko kuma kawai dai? A Jos saurayi da mutum. Kai da ka gansu ai ka ga masu yawa. Shi ne za a ba ku ɗaki? Saboda tunda muka tawo kwana biyu kenan ba mu samu mun fahimci juna ne da ita. Ina so da Allah ko awa biyu ne a taimaka mana. Kai da ita? Ai ni da kai magana nan na yi tunani ita kaɗai za ta shiga ta canza ka ta fito ta kare ka. Ashe wai ku tare za ku shiga. Abin Boros ana Boros ne gayu ku ba gayu bane ba ku san haka ba. To me za ka je yi? Za mu dan huta ne da ita mu fahimci juna. Har yanzu ba mu gane inda ka duka ba. Za mu yi making love da soyayya. Ai shi love soyayya? Har yanzu dai ban san inda ka duka ba. Ai soyayya ce ban fahimci wace ira yake faɗa bane. Daki ne da kai daki amma kuma ka san na nan majan kafin ne. Kuma ka san masu akwai san za mu kasance tare. Tare. Kamanya. Irin mu runguma juna.